Ya salamu alaikum. Wa alaikas salam. Ya gari. Alhamdulillah. Da Allah Hajiya tambaya zan miki. Allah ya bani ikon amsa. Kwanan nan naga an yi taro na KANNYWOOD. Na'am. Ma'ana taron tsaftacewa da gyara KANNYWOOD. Amma da Allah me zaki iya gaya mana akan taron? To, kusan dai in ce wannan taron kaya ne ya tsinki a gindin kaba. Kusan ce abin da yake damuna ne dama aka taɓo wurin. Na daɗe ina ta addu'a Allah ya nuna mana ranar da za a sami irin wannan haɗin kai da jajircewar da za ta kawo wannan lokacin da za a ɗauki matakai akan matsalolin da suke damun a cikin wannan masana'antar. To alhamdulillah kuma sai gashi hakan da muke ta fata sai ya tabbata. Aka samu haɗin kai domin wannan abun bai tabbata ba sai da aka samu haɗin kai sannan abin ya tabbata, wanda aka je aka yi taron kuma aka tattauna muhimman abubuwa na abubuwan da suke damu da muke so a samu a yi gyara a kansu, kuma alhamdulillah hankali ya juyo kansu. To gaskiya ni ina farin ciki da wannan taron kuma ina nuna goyon baya 100%, inda 1000% ma ni ina goyon baya domin a gyara. To amma Hajiya, daga cikin 'yan KANNYWOOD din akwai wasu tsirarai da suke magana ta bayan fage cewa wai yaudara ce, ba abin da za a yi shekara da shekaru ba a yi ba, sai yanzu aka ce za a zo a yi. To sai su zuba ido su gani, in yaudara ce ma ba gyaran za a yi ba, ai lokaci alkali ko za a tabbatar. Idan kuma a'a da gaske ne gyaran, ai za a gani ko ba haka ba. Ai dama an sha yi a baya kuma an ɗan ɗau lokaci ana yi, sai a samu waɗanda ba sa so ɗin sai su yi yadda za su yi su lalata abun. To amma dai duk inda aka ce gyara baya taɓa zama ɓarna, matsawar an yi shi da kyakkyawan niyya. Mu muna sa rai in Allah ya yarda wannan abin za a yi nasara a kai. Insha Allahu. To Hajiya, akwai yara da suke zuwa KANNYWOOD, akwai irin yaran da suke zuwa KANNYWOOD ba tare da sanin iyayensu ba. Wannan gyaran sun ce sun daina aminta da mu, sai mutum an tabbatar da cewa an masa rajista ko an mata rajista, amma still akwai wanda suke ciki kuma suke zuwa. Me zaki ce a game da wannan? To kusan dai daga lokacin da aka ce za a yi gyara, ko da a baya an yi wani abu na barna ko kuma wani abu wanda bai kamata ba, to daga lokacin da aka ce za a yi gyara an aje waccan magana ta baya. Daga lokacin da za a fara gyaran, to daga lokacin wannan gyaran zai biyo ta kan duk wani wanda yake ciki da wanda zai shigo. Dole dokar nan guda ɗaya ce, to za ta yi aiki akan kowa. Saboda haka yanzu kaga idan misali da za a biyo ta kan katanga ko a biyo ta ina ne ma dai a faɗo ciki, to yanzu wannan magana babu. Zai zamanto cewa duk wanda zai shigo gida ba zai biyo ta kan katanga ba ko ta rufin ɗaki, dole sai ya biyo ta ƙofar gida. Hajiya, sai aka ce miki yau gashi baba karami ya karya dokar nan. Kina goyon bayan masa hukunci? Kwarai da gaske. Ai in aka ce doka za a kafa, ai ba ta nufin wani ko wance banda su, a'a, tana nufin kowa in dai za a yi shi bisa maslaha kuma tsakani da Allah babu son zuciya, to sai doka ta yi aiki akan kowa. Ni ina son in nayi ba daidai ba a hukunta ni. Ko a gidana nakan ce kar ku gani ni babba ce ko wani a'a, in nayi ba daidai ba ku gaya min, wataƙila ni ban san nayi ba daidai ba, amma in kuka gaya min zan zauna in yi tunani da hankali na in ga ashe fa abin da nake ba daidai ba ne, har yara na ƙasa sun gane ba daidai nake yi ba, to gwara in gyara. To ballantana abin da muke yi duniya tana kallon mu, so idan su waye ma masu gyara ba mu ne inda muke da kuskure mu ma mu gyara domin waɗanda suke kallon mu su koyi da mu. So doka ta tashi ta bi ta kan kowa, matsawar ka ɓata. Me yasa aka yi police station? Me yasa aka yi kotu? In ba haka ba a zauna kowa ya zauna kara zuba mana. To amma da aka yi su akan idan ka yi ba daidai ba ko wani ya cuce ka, ka je kai police station a bi ma haƙi, kotu kuma a je alƙali ya duba ya ga me daidai da mara daidai a yi musu hukunci, ko ba haka bane? To don haka in an yi doka akan masana'antar mu dan gyara, muna goyon baya. Yanzu dai ina fahimci watan ita uwanmu Hajiya Hadiza tana goyon bayan wannan dokar. Ina goyon baya 100%. Duk wanda ya taba dokar ta taba shi. Ta taba shi wallahi. Duk wanda ya taba dokar ta taba shi. Ko ni ce yanzu da nake zaune din nan nayi dokar nan, hukunta ni me a ciki? Me yasa dai ba daidai ba? In nayi daidai akwai wanda zai zo hukunta ni? Hajiya,
ubangiji Allah ya ba mu sa'ar cin nasarar wannan. Amin dan arzikin annabi, domin muna sa ran nan gaba ƴaƴanmu in sun taso suna da ra'ayi su yi, to amma in ba a gyara ba wani ba zai bar ɗansa ya zo yi ba, kuma mu da muke ciki mu ma ƴaƴan wasu ne, sauran ƴaƴan da suke ciki ƴaƴan wasu ne, so akwai abubuwa da muke jin ciwo, so muna so a gyara. Waɗanda suke ganin ba za mu gyara ba Allah ka kunyata su. Amin dan arzikin annabi. Amin, insha Allah za a gyara. Amma na yi kuskure a matsayina na mai tambaya. Wai da wa nake wannan hirar ne? Wato sai da aka zo ƙarshen hira kake tambayar ma wato a faɗi da wa ake magana to? Masu kallon mu sa iya gaya maka wataƙila ka tambaye su. Hajiya wai da wa nake magana yanzu? Kana magana da Hadiza Muhammad Inkiya Hadiza Saiba. Yawwa. Assalamu alaikum.